To, ku wa'annan mutane ƙasar Faransa wanda kuka zo kuka zamna kuka ayyanar da doka a majalisar ku kuka ce daga yau sai yau ga doka ga oda, duk wanda yake a ƙasar Faransa idan zai yin magana kar ya ƙara cewa insha Allah. Kuka ce wannan kalmar ba ku son kuna jinta a ƙasar Faransa. To kusan da cewa wannan ba wai kalma bace, wannan magana ce ta Ubangiji. Domin Allah shi da kanshi ya ce wala taqul inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Allah yake ce manzon sallallahu alaihi wasallam idan zaka yi magana ko zaka aiwatar da wani abu to ka dinga cewa insha Allah sai Allah ya so. Kuma haka Allah ya sunnanta mana wannan wato insha Allah da aban kasa. Shine kuka hito kuke son wato ku yaƙi ayoyi na Allah. Kuke izgili har kuke kawo doka a ƙasa ta Allah. Domin Faransa ko ana so ko ba so ƙasa ce ta Allah, domin Allah ya assasa ta. Sai kuwa ce kar a ce insha Allah a garin ku, saboda mutane ne ku wato dabbobi wanda ba ku da kan gado. To ku san da cewa babu wasu musulmi wanda za su fitowa su hito suna gashi da suna wai suna tare mu Allah faɗa. Allah ya fi ƙarfin wannan, domin shi kaɗai ne al'azizu mabuwayi. Kuma Allah mu ya ba mu doka da oda. Daman shi addinin musulunci addini ne wanda yake da kan gado, addini ne wanda yake da tsari, ba wai irin addini bane irin naku irin na harigido wanda kawai shiga ake yi ko ba a gane ba. Allah da kanshi yace wa qad nazzala alaikum fil kitabi an iza sami'tum ayatil lahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yakudu fi hadisin ghairi innakum idhan misluhum inna allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah ya ce idan kun yi zamne kuka ji ana zagina ko ana izgili da ayoyina ko kuka ji ana izgili da annabi domin annabi a wajen Allah kamar aya ce ta Allah. In kuka ji ana izgili da wannan abin, Allah ya ce to kar ku saki ku zamna a wurin. Allah ya ce ku kama gaba ku yi tafiya ku. Idan ko kuka zamna to da ku da masu wannan izgilin dukkan ku hukuncin ku daya. Allah ya ce idan na tashi ko da ku da kuke zaune ko da musulmi ne ku, idan har maganar ta muku daɗi ko zauna, Allah ya ce to zan ja ku da kuke munafikai tare da kafiran duka zan wutar jahannama ce duka muku. Wanda yake da wannan hukuncin kai ka tsaya kana tare mai faɗa, saboda shi Allah mabuwayi ne ya ishi kansa. Sannan kuma duk wannan fitsarar da kuke yi ku zo ku ce kun kawo doka kaza, ku je ku tambayi kakanninku wanda suka ma ubangiji fitsara a da, ku je ku tambaye su fa damdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha wala yakafu uqbaha. Ku je ku tambaye mutanen da Allah ya halaka, ai kuna da tarihin su a rubuci. Ku je ku tambaye ɗan me ake cewa ɗan fa aqaruha fa qala tamatta'u fi darikum salasati ayyam zalika wa'adun gairu makzum. Ku je ku tambayi kakanninku, ai wato labarin yana nan kun hardace shi a cikin littattafanku, yana nan wurin abin ba ɓacewa ya ba. To tunda ko Allah ya halakar da kakanninku, to ku jikoki halakar da ku zai wahala. Duk ku zo ku rasa abin da za ku zowa ku zamna wai ku ayyanan mu da doka, sai wai wannan abin sai wannan aya ta Allah. Kun rasa matsalolinku da suka dame ku, bala'i wanda Allah ya zo ya cusa muku saboda kun zo kun cusa bayansa. Duk wannan abin bai ishe ku ba, yanzu kun koma da ayoyin Allah za ku faɗa saboda kuna fitsararri. Ubangiji Allah ya ƙara dammar da wannan mutane. Wa'anga mutanen ba su taɓa yarda cewa za a yi tsayuwa gaban Allah ba. Shi yasa Allah ya ce gashi da suna wallazina amanu, gashi da suna yasta'jilu bihal ladzina la yu'minuna biha wallazina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha al-haq ala innal ladzina yumaruna fis sa'ati lafi dalalil mubin. Su dai kan mumunai, su kahirai kan su ba su taɓa yarda ba wannan ranar ma wacewa akwai ta. Duk abin da ake waɗi suna gani labari ne, amma Allah ya ce mumunai tabbas mu Allah ya ba mu shaida cewa lalle kan mu mun san cewa wannan rana akwai ta. Mun san da cewa wannan rana akwai ta. Kahirai kuma suna nan cikin imos saboda suna ganin cewa su da abin da suka yi to suka yi su shikenan sun riga sun sha. Hisabun duniya kamar shine lahira. Yanda muka tashi nan wurin suke wulakantar da mu, suke sama gare mu, gani suke ko kiyama aka tsaya wato su ne a saman mu. Ƙarya kuke. Wallahi ko kuna so ko ba ku so, mutane masu imani shine wanda Allah ya ce in kiyama ta zo mu ne muke a saman. Wallahi Allah ubangiji ka samu dace.